Baba, wai menene dalilin mutuwar wa'annan yaran ne? Kwanan su 4 ba su ci abinci ba sai baba su ta dafa ruwan zafi da gishiri saboda sun ishe ta da kuka cikin su ba komai suka dafa ruwan zafi da gishiri suka sha duk sun mutu ma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To amma ku me yake faruwa haka? Naga duk kun fito zanga-zanga gaba ɗayan ku kwanku da farkwata ne. Me yake faruwa? Gaskiya ne fa dole ku ce yunwa saboda kasar mu tana cikin wani hali na kidnapping da kuma sace dukiyoyin al'umma. Halin da ake ciki yanzu ko dabbobi sun san cewa ana cikin wani hali saboda ba a bar talaka ya je yayi noma ya kawo musu abincin da za su ci ba. Inna lillahi wa inna ilaihi. Allah dai ya sa mu dace saboda akwai matsala wallahi. Ina mama to ku me yasa kuka baro garuruwan ku? Saboda ba mu da abinci. Subhanallahi, wannan rayuwa ina ake so talaka ya sa kansa ne. Shugabannin Najeriya kuna kallon abin da yake faruwa. Ina karɓar gashi. Ka yi haƙuri ba Habibu. Haba Habibu. Ai kai kuka ba. To amma mama yaranki guda nawa kike da su ne? Yara na 5 marayu ne babansu Allah ya mai rasuwa. Allah sarki, Allah ya ji kansa, Allah ya sa ya huta, mu ma in tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Amin ya Allah. Allah kai mana gafara, ka gafarta wa iyayenmu. Amin. Allah ka taimaka mana. Amin kaka, gaskiya ne wurin Allah kaɗai ya kamata mu nemi taimako saboda shi kaɗai ne wanda zai iya biya mana bukatunmu gaba ɗaya. Mu ma fa ƴan uwa ya kamata mu gyara mu koma ga Allah kawai mu ci gaba da yin addu'o'i shine wanda zai biya mana bukatunmu. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu baba menene dalilin fitowar ku zanga-zanga ya kuke so a yi ne? Ina neman abinci ba mu da abinci ga yara yan tuju-tuju don Allah don annabi a taimaka mana. Duk mai sai ga bayan mu ubangiji Allah ka nuna mana ƙarshen sa mu kuma mu ku he mun juya ya hango bayan dan ubansa.